sirkashi a rahotannin da muke samu kuma za ku ji cewa ƙasar nijar da ƙasar rasha za su siyo wani babban makami mai linzami daga sauran wasu manyan kasashe na duniya a halin yanzu za su siyo babban makamin nukiliya ne na yaga wasu manya-manyan kasashe na faɗin duniya kamar irin kasashen koriya da sauran wasu manya-manyan kasashe da suka kasance suna makami mai linzami. a yanzu dai shugaban ƙasar ta nijar ya siyo wannan babban makami mai linzami domin ajiye wa kasar wanda yake so ƙasar dai ta zama cewa a nahiyar afirka tana ɗaya daga cikin manya-manyan kasashen da suke da makaman yaƙi na zamani kade ka jara zama domin jin cikakken rahoton muke tafa da shi haka zalika idan ya kasance farkon shigowar ka cikin wannan tasha na farko sai ka danna soskira sannan ka danna alamar kararrawa sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a inda suke a fadin duniya rahoton suna bayyana cewa shugaban kasar nijar da kasar rasha suna shirin babban makami mai linzami daga wasu manya-manyan duniya kamar irin koriya da wasu kasashe masu kera makaman milin zami shugaban dai ya bayyana cewa yana so kasar ta ce ta kasance tana cikin wasu manya-manyan kasashe a fadin duniya da nahiya afirka wanda za a ce kasar tana cikin kasashen da suke da makaman yaƙi na zamani a yanzu dai shugaban kasar ta nijar ya a kazalika 'yan kasar suna dada mika godiyar su da jinjina wasu a gurin shugaban nasu na aikin da yake na ba dare ba rana domin faranta wa 'yan kasar wasu kuma suna bayyana cewa dida De mutum ba a iya wasu daga ciki suna bayyana cewa janar Abdurrahman Tiani a cikin irin ƙoƙarin da yake musu ba ya gwara tsohon shugaban kasar ta damanshi kasan dai dan adam ba a iya mai da kowane lokaci amma dai a yanzu wasu daga cikin 'yan kasar ta suna mugun nuna farin su akan yadda shugaban yake aikin na ba dare ba rana domin faranta musu cikin rayukansu da daukaka kasar ta nijar ta zama cikin wata muhimmiyar kasa a fadin duniya shan labaran ne daga wannan tasha mai albarka kadai ka manta da na subscribe da alamar kararrawa sanarwa idan ya kasance farkon shigowarka a cikin tashar na farko domin samun sabbin shirye-shiryen tashar a haɗi inda kake a faɗin duniya